Suleiman yaro Iliya kaka albrazil. Iliya kaka albrazil. Kwana biyu ne ka cike ka. Kala wallahi. Ya gari ne. Lafiya lo wallahi. Ya kake ya kwana biyu. Wannan da kai bakin ka baya shi. Haba mu kuma dai da magana. Ya majalisar ne na ganta shiru ba wani wannan. Kai kudin da an zo ka majalisa ba a zama shiru dan wani abu. Dole ne da ka sani. Kai yaro zo. Zo mai talle. Yaro zo. Ni kake sayarwa ne haka. Ka gaskiya ga. Kaga ka san irin maganar da kake ku abokina da kenan kayan Allah na annabi Wannan haka ne dan Allah. ni ina da kuɗin da zan siya kuwa bayan wanda ban da kuɗin da zan siya masa iya ba kan lahu kai masu yin Allah ko A bakan lahu. a shi da Allah ba wannan ba Abin nan bai da gwada. In ba ya ka kake magana ba kuɗin ka wani zai ci. kai baka san ni bane Sai dan giya ma. kai diya da kake a garin nan baka san ni ba waye babanka a garin nan to ka je ka ce masa bara a bada kuɗin ba wuce ka tafi wuce wani banabiya an hana yaran ba su da mutunci ka ci kayan su ce wai sai ka biya Aka ce ka ne ji wani. Yanzu kana ganin wani abu da ba daidai nake yi ba ba daidai nake ba daidai ne, daidai ne. Ba daidai muke ba naka. shi ne to abin da bayan Allah ya za ya zo ya dinga Abin nan bai rabo ajali ne. In ba rabo ajali in baka ci goma wani zai ci gaba wanda suna fitar da zakka kai zo yaro mai talli kayan Allah na annabi ne wani haka yake. kayan Allah na Baya annabi goma yau dan Allah. A'a. Ba ni na dan Allah. Idan nake dan Allah. karama da kuma kayan Allah na annabi ne a baka lau ka taba kai ma ka ci baka ci ma ba ne ke da Allah ka rike saboda na rubu da aramu yaro dauki kayan ka tafi wani kudin ka kuma a gidan ku akwai mai karfi ka je ka turo shi inda kai ba ka da kunya yaran nan sun rena mutane ka je ka turo shi wani renin wa yara ko ba ku da A gida ake koya maka da bai ka. Wannan abin da kake daidai. Da yaro ya zo ka dauka. ya kake ta hannu ya kake ta hannu ka je na mun bayyana waye ne tuma ji da kai na Gashi nan wannan ne ka. waye ne tuma sana wannan ne waye ne wannan ne wanda ka kama Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu.